nan da wannan jarumin da ba ai ina da hoton ba za ga nan a haba da Allah Allah ba gode mu ga hoton a shekara da hoton sa ina da hoton sa ai wallahi ba sani ba dama shine wannan ai shi ne sai Allah A'a. Allah mu kenan sai da mu hawo kai ya ai wannan abokin ai gaba ta kai mu lalle ma yaran nan ba shi da hankali wannan ma barayin maukaci wallahi ba ta ba kina ka san wani abu a tun wala din da naira 10 ce a ci kawai kai yau za mu cika rana dole ma in ga ma gaskiya ai mu je kawai mu fasa alai shi Ya zubar da kuɗaɗe. Yo Allah na. Yanzu ya zan yi kenan. Allah, dan Allah ku taimaka min. Na yadda kuɗi na wallahi Allah. Me? Can gurin da wanda kuka tsaya nan. Mun wanda kai. Dan Allah ku taimaka min. wannan ga ma tsayen hankali ne wallahi Allah ka ga da kawai ce mai wallahi da aiki da ke wallahi za a ce na kai a kore ka mana Allah